alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, idan na mana subscribe, sannan idan na mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Insha Allah yau za mu kawo muku bidiyo ne akan abin da ya shafi mutum ya maka message sai ya goge baka san abin da ya rubuta ba. Wanda suke da GB WhatsApp sun sani, yawanci su ne suke da damar da ko da mutum ya musu message ya goge, so za su iya ganin me ya rubuta. To amma idan baka da GB WhatsApp ba za ka iya wannan abin ba. To yanzu mun kawo muku hanyar da kowane irin WhatsApp ne da kai, ko business WhatsApp ne da kai, ko GB WhatsApp ne da kai, ko normal WhatsApp ne da kai, in dai har mutum ya maka message ya goge sai kaga abin da ya rubuta. Ko da ya goge ko baka gani ba, akwai hanyar da zaka bi sai kaga abin da ya rubuta. Wannan ita ce hanyar da zamu kawo yanzu mu koya muku akan abin da ya shafi WhatsApp, da kuma wasu dabaru ma na WhatsApp wanda suke sababbi wanda ba kowa ne ya san su ba. Ita kanta wannan hanyar da zamu kawo ita ma ba kowa ne ya santa ba. Misali yanzu kamar yadda kuke gani, bara mu shiga WhatsApp ku ga yadda abin yake. Yanzu misali kuma kamar yadda kuke gani, gashi za mu shiga cikin WhatsApp, za mu ga cewa an mana message. So amma kuma misali kun ga yanzu za mu je mu shiga WhatsApp. To yanzu kamar yadda kuke gani, gashi mun shiga WhatsApp, za ku ga cewa gashi an mana message. So amma kuma za ku ga kamar alama an goge shi. Misali bara mu shiga ku gani. To kun ga gashi za mu ga cewa an mana message, amma kuma yana sa this message was deleted. An goge ba mu ga abin da aka rubuta ba. To yawanci masu GB ne suke da damar ganin abin da aka rubuta ko da an goge. Amma idan irin kamar business WhatsApp ne da kai, ko kuma normal WhatsApp ne da kai, to ba za ka iya ganin wannan abin da aka rubuta ba. To yanzu shine abin da za mu je mu koya yadda za ka yi ka gani. Sannan kafin mu je kai tsaye ga wata sabuwar channel, ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shirye a cikin wannan channel ɗin da kuke gani. Ita ma sabuwar channel ce wacce za ta dinga kawo muku abubuwan da suka shafi tips and tricks na wato ainihin technology da cryptocurrency kamar da kuke gani. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Za mu ajiye link ɗinta a description da Allah domin ku mana subscribing. So yanzu ba za mu je kai tsaye zuwa cikin wannan bidiyo. Kamar da kuke gani, na ce zan koya muku yadda za ku ga message ko da mutum ya yi maka ya goge. Yanzu ba za mu je kai tsaye, za mu je zuwa cikin Play Store ne kamar da kuke gani, inda za mu nuna muku yadda za ku yi ko da mutum ya muku wato ainihin message sai kuma ya goge, wanda dole sai kun ga abin da ya rubuta. Yanzu kamar da kuke gani, in ka je Play Store akwai application mai suna Notisafe. Shi za ka je ka ɗauko. Misali yanzu ba za mu rubuta shi. To gashi nan ma ya fito a farko. Kun ga wannan shine, sai kai clicking akai. So mu already mun riga da mun ɗauko, kawai za mu buɗe shi ne. Wannan shine application ɗin, shine logon application ɗin. Yanzu sai mu danna akan open. Kamar da kuke gani, already mun riga da mun ɗauko shi, kawai za mu shiga cikinsa ne mu nuna muku. Kun ga zai kawo ka zuwa nan gurin. So idan ya kawo ka nan gurin, sai ka danna akan next a nan gurin kenan. Sai ka danna akan next, sai ka ƙara dannawa akan next kamar yadda kuke gani, sai ka ce masa allow, sai ka yi clicking akan allow. Kamar yadda kuke gani, zai kawo ka nan gurin. Ga wata yar kibiya nan, sai ka yi clicking ka sa ka danna wato ainihin next, zai kawo ka nan gurin. In ya kawo ka nan gurin, abinda za ka duba, ga wani guri nan an sa Notisafe, sai ka yi allow ɗinsa nan kenan. Sai ka yi allow, sai ka danna allow, zai buɗe maka kenan, zai baka dama. Notification ne, sai ka yi back. In kai back gaba ɗaya, sai ka ƙara komawa cikin shi application ɗin na wato ainihin Notisafe ɗin, domin mu nuna muku yadda abubuwan za su kasance. Misali kun ga yanzu gashi mun ƙara dawa, to za mu ƙara danna allow domin ya ba mu dama loading app list kenan. To yanzu za mu jira shi ya loading ɗin app list ɗin da muke da su gaba ɗaya. So idan ya loading, sai mu shiga kai tsaye domin mu nuna muku yadda ake yin wannan abubuwan. Ba ma wannan kaɗai ba, da wasu dabaru wanda mafi akasarin mutane ba su sani ba. Yanzu kun ga ya kawo mu nan, sai mu danna akan next kamar yadda kuke gani. So ya kawo mu nan gurin. Idan ya kawo mu nan gurin, abinda za mu yi, sai mu danna akan haka, sai kuma mu zo mu danna akan
haka. To shikenan shikenan kayi settings kenan, sai ka koma baya. To shikenan kun ga ya buɗe mana. So wannan shine ga WhatsApp nan, ga Instagram, Telegram nan da sauransu. To wannan shi mun yi rijista, mun yi setting din komai da komai. Wannan shine yadda ake settings, ga kuma WhatsApp nan daga ƙasa kamar yadda kuke gani. So ni sai mu fita yanzu, za mu je WhatsApp, sai mu ga yadda, za ku ga yadda abin yake. Yanzu bara mu sa a turo mana message. Misali yanzu kun ga muna nan, za mu shiga WhatsApp, za mu sa a turo mana message ne a WhatsApp. In aka turo sai ku ga an goge shi, amma kuma mu sai mun ga abin da aka sa. Misali yanzu ba za mu shiga a cikin WhatsApp kamar yadda kuke gani, gashi za mu shiga. In muka shiga misali kamar yadda kuke gani, gashi an turo message, kun gani gashi nan za ku ga again an turo message misali. So amma kuma again an ƙara gogewa. Bara mu ƙara gwada muku. Bara mu ƙara sawa a turo wani message ɗin don mu ƙara gwadawa dalla-dalla domin 'yan uwa su fahimci abin yadda yake. Kuma kun ga gashi nan ana typing, za ku ga cewa gashi nan ana typing. Misali nan gurin za a turo message, to amma kuma idan aka turo message ɗin sai ku ga cewa mutum bai ga abin da aka sa ba, amma kuma an goge wannan message ɗin. Misali kun gani ga alamar message nan, message was deleted. An turo message kai baka gani ba, amma kuma an goge shi. To baka san me aka sa ba. Kamar da na gaya muku, masu GB WhatsApp ne suke da damar ganin wannan abu. To amma yanzu mun kawo muku abin da zai sa kowane irin WhatsApp kake amfani da shi, dole ka ga wannan message ɗin da aka yi maka. Misali yanzu tunda an yi wannan message ɗin ba mu ga abin da aka sa ba, wannan ma ba mu ga abin da aka sa ba, sai kawai mu fita daga nan. In mun fita sai mu koma cikin Notisave app ɗinmu, kawai za mu ga duk abin da wato ainihin aka turo. Misali kun ga yanzu sai mu shiga cikin wannan application ɗin, sai mu danna Notisave app. Idan muka shiga sai mu je a WhatsApp kai tsaye. Misali sai mu danna a cikin WhatsApp. In muka danna za ku ga cewa gashi duk wanda muke da su a WhatsApp ɗin mu duk gasu nan a cikin shi wannan application ɗin. Yanzu za ku ga cewa wanda ya turo mana message ɗin ya goge, za ku ga cewa gashi kun gan shi shine ya turo mana message amma kuma ya goge. Yanzu za mu shiga mu ga me ya turo, sai mun ga abin da ya rubuta. Misali in muka danna, kun ga duk abin da ya rubuta tun ɗazu da yake ta gogewa ma. Na farko ya ce assalamu alaikum, na biyu ma ya ce assalamu alaikum barka da dare,